A Kasum, ya na ganka a kemis ne? ai ba ka bari gaba ɗaya ina ya ɓace ni ke gaya maka. Ta za a ce Hadiza Gabon ta ɗauki hukunci da ya dace tare da yarinyar nan, a ce kuma wai mutane sun zo sun wani sai wani zagin da suke ne. Amma fa ka san fa abin da ta yi fa ta dan bata wa yarinyar suna. Kai baba ka gane ku, kamar kai ne a gida kana a matsayin baba ko ba haka ba, irin na ƙasa da kai ya zo ya taso ya ɗanyi wani rashin kunya ka hukunta shi kenan ya zama laifi kenan. To ai wannan kuma a bariki ce, kana tunanin wannan dangantakar ta su har ta kai wanda za ta sa mata hannu, bariki ce fa ta hada. Ai baba ko haɗuwar gidan giya ne akwai respect ko ba haka ba. To iya wuya ya kamata a ce tana sama da ita, bai kamata ta yi Instagram ta ɗora wannan abubuwan, wannan ai shirme ne yayi. To yanzu kai dai yadda duk mutane ke zagin Gabon, kai ina gani kamar kana supporting din kenan. Kawai ba magana bai kamata ma a ce ma wani zage ta ba. In ma magana yabo ma ya kamata a ce ma mutane. Ko ba haka ba? Gabon fa tana dubawa gane yayi. To ai yanzu kuma gashi nan an ganta a kotu. Kotu Ta kai ta kotu ai. wai ina zuwa daga an yi magana ya sai a ce kotu. Haka shekarun jiya na je na ci abinci. Cikon naira 50 da ba. A gane yayi. Ban bada ba. Sai matan na ji mai abin tana wani magana wai kotu. Nace ha shikenan magana kawai. Haka maganan Adam ya zango da maganan Alidu ko maganan kotu da sauransu. To ni ka gane ko sai sa iyawu ya kai Hadiza Gabon ta burge. Ba wani maganan kotu ai maganan mata ne yayi. Ba kai dai kawai tashi kawai action kun ta dauka kawai ko ba haka ba. Action din kuma zai sata a matsala. To mu shine abin da yasa muka taso muke magana kenan yi, saboda iyawu ya mun tsaya mata ko ba haka ba. Kai yanzu aka ce gaje kotu ka bada shaida zaka bada. In ka ji bada shaida ɗaya ma kenan ai. Ai kai Kasumu wannan ana ganin ka ai kawai ramzai da kai wallahi, saboda kai kama da terrorist wannan ai sana'a ce ai kin kare ka sani ai. Sana'a nawa take samun ma a wata? To ai shi magana samun wannan sirri ne ai, amma ni ya tabbace kai kan ce da kai wallahi Allah na kwana 3 dai wallahi tallahi dan ni ilimi daga rogo dai wallahi yau ya ba ko ba ka bana ma. Amma za a ce ka dauki hukuncin da ya dace akan yarinya. Yanzu kai me zaka iya cewa Hadiza Gabon? Yawwa DJ yana ji yawo ya ke san cewa ke babbaci ko ba haka ba, to kawai wannan abin da take yi daidai kawai, amma yawo ya nan gaba dai banda marin nan Allah dan mari yana da cin rai wallahi Allah. Amma dai gaskiya yawo ya kin yi abin da ya dace kawai, saboda ni kin gane kin fi wannan su magana sa Alidu da su magana Adam ya zangon nan kaji ce ku ce can wancan ya ce can wancan ya ce can. Ai sa ko wanaki da mazaje ya bada shawara su buɗan nan, na so a ce su buɗan kawai. Haka duk wanda ya daki wani ba wani magana su hutu ko ba haka ba. Duk wanda ya daki wani ba wanda zai ƙara zuwa je dinga wani surutu ta baya ko ba haka ba. Amma an zo a ce wani magana wannan magana ka gane kawai maganan kawai kenan. Kawai ta yi hukunci kuma ya dace kawai ka gane, ba maganan mari kawai daga nan zuwa nan gaba. Kawai jama'a kamar yadda kuka sani sunana Samin Kasha. Yawo ya kamar kuma da kowa ya sani Kasimu ba. Jama'a mun gode.